Akwatin gobe ne aka fito da ita. Akwatin da kuke nan. Za a zama maku kenan. Su ma ɗin za su je su zaɓa abinsu. Ikon Allah ga dai shi ne sun fito. Za su je su dangwala abinsu da kansu. Kuma ga jami'an tsaro ga komai. Za su je su nasu zaɓa. Wasu nan sun shiga cikin wannan. Baka ji abin da masu suka da yake. Gashi muna kallon akwati za a shiga da ita a je a daddangwale ta. Wannan akwatin kofar gidan goga ne. Gashi nan ana kota tin kenan. Ga nan za a shiga da ita wannan aji. Yan sanda ma sun saki jikin su kawai sun basu su abin da suke so. Ga dai shirya da 'yan sanda a waje amma kuma ana ta za su bari amma ba za su hana abin da ake yi. Mashi bidiyo sosai sun san kwakwa kawai da uwar mutum da musu bidiyo. Ɗan goga ne gashi za a shiga da shi nan yan APC za a shiga su je su dangwale shi. Ina zo Rashidu. Kaga ci. Allah ku zo gyara mana Rashidu. Taron mutum goma ka koma gefe. Bari mu an so. A ran da Allah duk wanda ya Bari mu baka akwai yadda dole. muna nan ana koma cire a can ya dawo an gama dangwale mu ba za mu yarda da wannan ba za mu haɗu Allah za mu haɗa kotu ga nan shi ne wai election waye shi ɗaya ba jami'in tsaro an ba da akwati Wai maman Zainab. ga wani akwati can shi ma Ka je dai an ma zaɓe dai. Gyara lafazin ka dai an ma zaɓe. Ka je an ma zaɓe. Ai mu akwai wai mata. nan ne anguwan ɗan saƙo anguwan mai anguwa Sama'ila kuma kamar da aka ce ana zaɓe mu dai har yanzu zaɓe bai zo mana nan ba ga can an gama dangwalowa ga nan sun fito ga dai polis ba komai a waje amma kuma ana yin da ake ce masu can a can sunan sun gama dangwalawa sun fito za su kai abin nan ɗinsu din nan dai su suka yi ma akwatin nawa zaɓe ga dai sunan sun fito ana kallon su za su koma da akwatin ga sunan ga sunan ga sunan ga sunan har da wancan a akwatin nan sun ta gama da ita nan ne kofar gidan mai anguwa shi ma ɗin nan akwai akwatin zaɓe amma kuma dai bamu ga masu zaɓe ba bamu ga masu kada ƙuri'a ba amma dai an ce wai ana zaɓe ni dai ban yi ba yawa har yanzu dai bamu ga masu zaɓe ba a mene ba a yin komi yawa jama'a nan ne kofar gidan sarki anguwan dankali kuma sarki bai yi zaɓe ba ga ma al'umman gidan sani ma ba mu zaɓe ba amma an samu wasu 'yan iska suna cewa ana zaɓe a gunduman kufena yawa nan ne a folake inda akwai akwatin zaɓe ma amma sun ce suna nan suna zaɓe amma gare shi dai ba akwatin zaɓe ba masu zaɓe ba agent yawa mu dai zariya birnin ilimi bane ba jahilai ba ashe ma iyan zazzau matsoraci ne fito a kara mana yawa nan ne kofar gidan tagwaye gashi dai ba uban kowa ba mu ga akwati ba mu ga masu zaɓe ba ba abin da ake yi a nan wajen gunduman kufena muna nan dai a gunduman kufena kamar yadda aka ce ana yin zaɓe ga ma a wata akwati da take bakin dogo kofar gidan Alhaji Audu kusa da gidan wani ɗan siyasa dai gare shi nan ba mu ga masu zaɓe ba kuma mu ga agent ba a wajen amma an ce ana zaɓe a gunduman kufena up to now dai ba mu ga komi ba har yanzu